Tun da misalin karfe 12 daidai, sanarwa ta fita a daidai lokacin da sojojin Nijar ɗin ke karanta sanarwar a gidan talabijin ɗin ƙasar ta RTN, tare da tabbatar da kifar da gwamnatin. A cikin sanarwar sun kafa dokar hana fita, sun rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa, sun kuma rusa duk wasu hukumomin da ke ƙarƙashin mulkin farar hula a Nijar ɗin. Sannan kuma a cewar su, sun yi wannan juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki da taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki. Don haka ga wasu daga cikin dalilan da yasa aka yi wa shugaba Bazoum juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Dalili na farko shine shugaba Muhammad Bazoum ya nuna a fili cewa yana son ƙasarsa ta daina amfani da kuɗin saifa domin samarwa da ƙasar kuɗi mallakinta. Dalili na biyu shine a 'yan kwanakin baya a wajen taron buɗe matatar man fetur ɗin Dangote a jihar Legas ya yi jawabi da yaren Hausa a maimakon Faransanci, lamarin da ya janyo masa suka daga manyan 'yan bokon ƙasarsa a bisa haka. Dalili na uku shine a cikin wata tattaunawarsu da sashen Hausa BBC ya ce, insha Allah za mu yi gwagwarmaya domin yanke 'yar alakar da ta saura tsakaninmu da ƙasar Faransa. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alakar 'yar kalilan da ta yi saura tsakaninmu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na iyomowa na mu kaɗai wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Dalili na hudu shine shugaba Muhammad Bazoum ya kara da cewa yana son kasar Nijar ta tsaya da kanta ba tare da ta dogara da wata kasar ba. To ƴan uwa, waɗannan su ne wasu daga cikin dalilai hudu da suka sa aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum juyin mulki a kasar Nijar. Don haka a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.